A yau Juma'a ne za a fara buga wasanni a gasar Premier League na bana, inda Manchester United za ta fafata da Fulham a wasan farko da za a kara a filin wasan Old Trafford. To gabanin fara wasan Premier dai na bana, masu sharhi sun fara hasashe kan kungiyoyin da suke gani za su iya taka rawar gani a gasar. Shehu Abdullahi shine shugaban kungiyar marubuta wasanni reshen jihar Kaduna Najeriya, kuma yana ganin cewa sai an yi da gaske za a iya takawa Man City birki a kakar wasan bana. To da yawa za mu iya cewa abin da ya faru a bara shine za mu iya gani a bana. Kungiyar kwallon kafa ta Manchester City ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi, wanda ya dan so ya kawo mata tsiko ita ce Arsenal, kuma har ila yau bisa dukkan alamu Arsenal ɗinnan su ne dai. Kungiyar Al-Qadsiya ta gasar Saudi Pro League ta yi wa dan wasan gaban Ingila Ivan Toney mai shekara 28 ta yin kwantaragin shekara 3 akan albashin sama da miliyan 15 a duk shekara, a kokarin da take da neman shawo kan dan wasan ya bar Brentford. An dai alakanta dan wasan da kungiyoyi da dama da suka hada da Arsenal da Chelsea. Al-Qadsiya dai ba ita kadai ce kungiyar Saudiya da ke sha'awar Toney ba, inda aka samu labarin cewa kungiyar kwallon kafa ta Al-Ahli ba na zawarcin dan wasan na Ingila. Tsohon kocin Chelsea Mauricio Pochettino mai shekara 52 ya kusa zama kocin tawagar kwallon kafa ta maza ta kasar Amurka. Pochettino, wanda a baya jagoranci Southampton da Tottenham da kuma Paris Saint-Germain, bai taba jagoranta wata tawagar kasa ba.